Shin wane ne wannan mutumin wanda hotunansa suka cika kafafen sada zumunta daga jiya zuwa yau? Menene alaƙar shi da gwamnatin ƙasar Iran? Sannan kuma menene dalilin da ya sa hotunansa suka cika kafafen sada zumunta a wannan takaitaccen lokacin? Wannan mutumi sunan shi Esmail Qaani. An haife shi a ranar 8 ga watan Agusta na shekara ta 1957. Janar ne na ƙasar Iran a rundunar Islamic Revolution Guard Corps wato IRCG, kuma shine kwamandan rundunar Quds Force wacce ke kula da ayyukan sirri da sojoji masu yaƙi a iyakokin ƙasar. An haifi Esmail Qaani a birnin Mashhad na ƙasar Iran. Ya shiga rundunar juyin juyi hali a shekara ta 1980. Ya samu horon soja a makarantar hafsoshin Imam Ali da ke Tehran a shekara ta 1981. Daga dalilan da ya sa hotunansa suka cika kafofin sada zumunta a wannan takaitaccen lokaci shine zargi da wasu suke yi na yiwuwar cin amana gare shi akan kisan da aka yi wa shugaban juyin juyi halin shi'a na ƙasar Iran wato Khumaini. Kafin mu ji dalilin su, bari mu ci gaba da sanin wane ne shi. Esmail Qaani ya halarci yaƙe-yaƙe da dama, kama daga yakin da aka gabatar na tsakanin Iran da Iraki a shekara ta 1980 zuwa 1988. A lokacin yakin shi ne ya jagoranci runduna ta 5 ta Nasar Brigade, sannan kuma ya jagoranci 21st Imam Reza Amo Brigade. A wannan yaƙi ne ya fara haɗuwa da Qasim Suleiman wanda ke jagorantar rundunar 41st Tarallah Division a lokacin, wato hafsan sojoji na lokacin. Bayan kammala yakin ƙasar Iran da Iraki, Esmail Qaani ya shiga rundunar Quds Force inda ya fi mayar da hankali kan yankin gabashin Iran wato Afghanistan da Pakistan da yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi kan iyakar Iran da Afghanistan. Shi ne kuma ya tallafa wa ƙungiyar Northern Alliance a Afghanistan wajen yaƙi da Taliban a shekarun 1950 zuwa shekarar 1997. An naɗa shi mataimakin kwamandan Quds Force inda yana aiki tare da Suleiman. Har ila yau a yaƙin Syria, Qaani ya taka muhimmiyar rawa inda aka danganta shi da ɗaukan mayakan sirri. Ali Khamenei shine wanda ya jagoranci naɗa shi a matsayin kwamandan, inda ya bayyana shi a matsayin mutum mai biyayya da gogewa, amma ba shi da farin jini da shahara kamar Suleiman. Har ila yau Qaani ya taka muhimmiyar rawa a rikicin Amurka da Iran, inda ya yi mummunan kalamai ko kuma tsauraran kalamai akan manufofin Amurka ga ƙasar Iran, musamman a lokacin shugabancin Donald Trump. Bayan kashe Suleiman, Qaani ya ce Amurka za ta fuskanci sakamako a yankin gabas ta tsakiya, wanda hakan ya jaza ƙasar Amurka ta sa mishi takunkumi. Yanzu kuma bari mu koma ga dalilin da ya sa hotunansa suke yawo a kafafen sada zumunta musamman a daidai wannan lokacin. Dalilin shine ana zargin Qaani da cin amana ko kuma juyawa ƙasar Iran baya saboda wasu dalilai mabambanta. Waɗannan dalilan sun haɗa da zargin tsallake hare-hare mafiya muni waɗanda ya kuma ya fito a raye, waɗanda wannan hare-haren sun jaza mutuwar wasu manya daga sojojin ƙasar Iran ko kuma shugabanninsu. Misali, a harin da aka kai a Beirut a shekara ta 2024, Isra'ila ta kai hari na sama a Beirut da ke ƙasar Lebanon. Harin ya kashe babban jami'in soja Hezbollah Hashim Saifuddin, kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana, inda aka bayyana sunan Esmail Qaani a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suke tare da shi kuma harin ya ratsa da su, amma bai mutu ba, ya yi nasarar tsira da ransa a wannan harin. Haka kuma a watan Yuni na shekara ta 2025 an kai hare-haren yaƙi a Iran da Isra'ila, wanda a farkon rikicin wasu rahotanni suka nuna cewa an kashe Esmail Qaani a farkon rikicin. Har ila yau a ranar 24 ga watan Yuni wani bidiyo ya nuna Qaani a wani gangami na taro a Tehran. Wannan ya ƙaryata jita-jitar da aka yi a baya cewar an kashe shi. Bayan harin Beirut akwai wasu hare-hare da dama wanda suka shafi rundunar Quds wanda aka kai. Tun bayan kashe Qasim Suleiman a shekara ta 2020, Isra'ila da Amurka sun kai hare-hare da dama inda jami'ai da yawa suka rasa rayukansu na jami'an juyin juyi da hali. Dandazon mayaka sun rasa rayukansu, musamman magoya bayan Iran a ƙasar Syria, inda shugabansu Hezbollah ya rasa ran shi kamar yadda muka ambata a baya, wanda mafi yawancin hare-haren an tabbatar da kasantuwar Esmail Qaani a wurin. Za mu iya tuna cewa a cikin shekara ta 2025 ƙasar Amurka ta kai hari wanda ta yi nasarar kashe kwamandan sojoji wato Hassan Nasrallah. A wannan lokaci wasu bayanai sun tabbatar da kasantuwar Esmail Qaani
a wurin da aka kai harin, wanda Hassan Nasrallah ya rasa rayuwarsa amma Esmail Qaani ya tsira. A kwana-kwanan nan hari na ƙarshe da aka gabatar a ƙasar Iran wanda ya sanadiyar rasa ran shugaban juyin juya hali Khumaini, an tabbatar da cewa Esmail Qaani yana a wurin da harin ya ratsa, amma kuma ya tsira da ran shi. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa wasu suke zargin Esmail Qaani da cin amana ko kuma bayyana sirrin ƙasa. Sai dai a wurin Iraniyawa da shugabanninsu, Esmail Qaani shahidi ne da yake a raye, wanda Allah ya kubutar da shi a sauran hare-hare, sannan yana daga cikin mutanen da suke girmamawa har yanzu, tare da jinjina mashi da taya shi murnar tsira da ran shi.